Aliyo. Maza kana nan kenan. President na jana ce mai shugaban kasa. Wallahi tallahi Aliyo da ake ciki ne. Wallahi normal Allah je ka zama shugaban kasa. Na maka kudi. Na kuma ka zo nan ka zo na Aliyo. Abubuwan ne hankali zauna ke dai. Awa Aliyo. Yanda ka san wanda muka zagi sama. Wai yana ji garin gabaki ɗaya hiru ne gabaki ɗaya ba wata al'amuran da suke tafiya ne. Wallahi Aliyo ni ma daga nan nake. Na je wajen sahura mai dan wajen tsohuwar bazawara ta. Na gano ta. To daga nan yanzu na zo nan wai gari ya tsaya yanda ka wanda muka zagi sama. A'a kai abubuwan garin nan ai gabaki ɗaya garin nan ya biya yi kwaba wallahi abubuwan ne hankali. Wallahi tallahi. Kai ka go ta baby wallahi wannan da ganin baby bobulo ce kai muje. Ai kai wannan yarinya wallahi za ta kai kawai. Alƙur'an za ka yi. Kuma ana miki magana. Shaka magana ba muke miki haba bebin bobulo ke. Yaki haka ne. A'a. Ana taya miki magana mana ki tsaya mana. Shine ai. Kuma ina za ta ina unguwa za ki je kuma na ce gidan ko duma mai babu. Ko yan nasuwa ne kuma suka. Wannan kai da sa wannan bebin fa. Kada kyamara ce wallahi. Kyamara ce fa. Ayo.